Assalamu alaikum, ina wani ya muke gida kuma a yau na zo muku da yadda za ku zana logo design logo design from scratch da kuna abuna da manhajar Canva. To ku biyo ni ku ga yadda wannan za ta kasance. Da farko za ki je Apple Store ko kuma ki je Play Store sai ki downloading na Canva. In ki yi downloading kai sai za ki iya shiga ki searching na logo. In kin yi searching na logo zai kawo miki sai ki danna create. In ki danna create zai kawo miki sabon sheet ne daban hakan nan kuma yadda kuke gani. Idan kika danna create ya kawo miki sabon sheet. In kina so akwai pre-design wanda zaki iya ɗauka amfani kawai ki editing ki amfani da shi, amma in kina so ki creating from scratch zaki shiga new sheet sai ki saka logo sai ki nema. Yanzu mu kamar kin ga mun shiga za mu je Canva muna neman cycle. Ranar cycle sun ya kawo mana kala-kala za mu je muna scroll muna duba wani ni cycles ɗin da ya zo mun wannan domin ba kuma ina duba yawanci baki ne wa sauran kuma cikin zuciya ta ke na saka kin san me ke nema ba. Zan fita sai in je karo dubo wani cycle shine kadai zai sanya a mini buran kudu kijini ne zama rike daram dam dam na hari kita tam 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 magiyan su ji can banda sai kiran san komai abuna company color ki brand color ki zai indicating cewa wani color cycle ina neman baki ne da kuma rai duk wanda ya zo zai iya amfani da shi don color brand ya kala na ina farko na rasa sai yanzu ya samu ga sunan da kala-kala masu kyau. Kun ga akwai frames ma wanda ake iya saka hoto a ciki da dai sauransu. Kun ga abubuwan nan da suna da sai masha Allah a shiga sai mai kyau. Kada tun ba wannan ba ku yada saman ba ya kuka gani gyaran sana'an nuhu da ke sauransu duka dai is part of design. Za ki duba ya zaɓa ta hasa kula da kar kuma da Allah ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da tsarar mun ɗaura. Sabin zuwa kar kuma ina da logo ko bai idan kina da shi ce mana yes ina da ita comment section idan ba ki da shi ko ce no I will create it now sai mun ga ku za mu fitar mutum idan wanda ya drop in mana comment za mu fitar da haka kaman a free advert ne kenan za mu ce a thank you wani kuma kina sai da abu ma za mu gani in business ne na ki zai a cikin abu to ga shi mun samu text din da muke so aka mun yi indicator da mun nemo guda abin nan mun yi da bukuku mun sashi ya zama guda biyu so da sai kan mu ga wani kalan design za mu iya cirewa da wannan abin ga shi nan da creativity to kawai za ki zama big creative ne kawai ga shi nan da muna kallo bari mu ga yadda za ta kai amma ya kuka kalli wannan da ya abin nan ya yi kyau a yi wani za ki iya kirza na wani kamfani ma hakan nan. To ko kusan cewa wannan kaɗai in kirka za ki samun kuɗi aƙalla 5,000 duk sati? Wani zai ce kai 5,000 duk sati ai yayi kaɗan bai kaɗan ba saboda yanayin da kika focusing brand naki zai abin nan yadda kika yi branding na page naki shi zai indicating yanayin yawan samun kuɗin ki. So idan kin yi branding mai kyau kika sa logon ki kika sa business name naki da dai sauransu kika yi making kanki professional graphic designer mutane za su kawo miki ki shiga kawai ki pre-design already akwai kawai za ki editing sai kuma ki saida musu ki gama ki sai ki tura mai shi abinan logon shi da yake so kin ga akalla wasu suna cajan 2,000 wasu 500 it depends on complexity na wannan logo da kuka zana da kuma abin da shi ya zaɓa don logon kala-kala akwai wani wanda zai ce miki shi yana son simple wani zai ce miki a shi yana son kwanciya wanda zai ce miki fulawa da ke zama su duka ba kallon wanda ba a cikin kun shiga a firinta ka za ku gani amma wannan tunda daga scratch ne muna so ya zama abu mai ba tare da wani yana da kallon shi ko abin nan ba to ga shi ne yanzu muna ta sai cycle namu mun fasa mun goge ɗayan cycle yanzu muna neman yadda za mu yi coaching na
za mu cropping na abin na shi cycle sai mu amfani da red mu kalla wani kalar design zai ba mu. Yanzu kun kalla process ɗin cropping ɗin kun ga ina amfani da kun ga akwai wani purple line yan kuka fitin na cycle ɗin ya sa a wannan zai nuna muku inda kuka yi cutting. To ya kuka gani gashi nan dai muna kan kuma yanzu mun yi cutting na shi mun cire shi ya kuka gani yadda ya zama kamar siga gashi nan rafi dai gashi nan muna ta editing cycle ɗin muna so ya cire abin da muke so ya ci. Ya cire wani kolo da daban irin ya zama daban da sauran abubuwan ya kuka gani yana ba da ma'ana ko baya ba da withdraw na comment section yana ba da ma'ana ku ce grace in baya ba da ku ce ne. Amma muna ƙoƙarin da samu. Gashi nan dai yanzu muna kan rubuta gaba ɗaya muna kan rubuta upwards. Gashi nan ya zo da abin da yake font na fari maka abin da za mu zo mu rage font size ɗin. Kun ga muna ja ba? Rubutun ya zama ɗaya sai mu rage font size sai kuma mu abin da mu ja saboda rubutun ya zama yana waje ɗaya. Mun manta mun saka in capital za mu je mu canza saboda komai ya zama uniform. Yawa upwards. Kun ga mun samo shi kenan muna kan seta yadda upwards ɗin zai zauna mai kyau. Ko daɗi ni da ke ba za mu rabewa. Ko daɗi ni da ke ba za mu rabewa. A zuciyata ake na saka kin sano, kice da ni kin ambara ne na bano, shi ne kadai zai sanya ai mini turan kuno, ki ji ni ne zama da ke daram dam dam na riƙe ki da kam kam kam, maƙiyan su je can ban da san ki ban san komai ba. Ni ma sai da kai baya kai ka sarƙafe mini a zuciyata baya kai. Allah yana son mai yafiya kuma mai zance ɗaya baya san dan ne gaskiya hali na masoyina ka zame mini namba ɗaya annurin zuciya cikin ajinka na yau ban tsaya ka gyara karatuna wa zan riƙe wannan duniya mai kyau ba kwalliya kai ne kake sani dariya ka sai da tunanina sai da kai baya kai ka sarƙafe mini a zuciyata baya kai. Abin da sai a hankali sai ka lura za ka yi editing ɗin yau ko kallon ya zo Sannan ke mata ke ce na yaba, tauraruwar su mata ke ɗaya ce zan faɗa, ko da za a ce min na zauce ke kaɗai ce wacce na sa a na tantance. ya kuka gani kolon ya fit da kolon mai kyau a kuka amma ni na fi son da ke color brown ina ɗin yellow da red da kuma
ya kuka gani? Tada! Ya yi kyau ko bai kyau ba, duk da har yanzu ina kan settings na shi ina gyaggyarawa. Ya kuka gani, ya yi kyau ko bai kyau ba? Ku drop in a comment section, kar ku manta ku yi subscribing channel namu sannan ku danna ƙararrawa sanarwa. Za mu samu shirin da zarar mun ɗora. In kuna da tambaya ku yi drop in a comment section, insha Allah za mu bi ɗaɗɗaya mu ansa tambayoyinku kamar yadda muka saba. Bayan kin gama a can zaki kalla a ramin arrow down, sai ki je ki danna sai ki sa save as png. In kin saka gashi nan yanzu yana loading zai save linki. Yana kan yi in ya gama mu jira ya gama ya yi kusa. Gashi nan kun kalla ba har ya fara rubuta fanta abin nan yana karuwa da kaɗan yana karuwa. Ta ginu a zuciya ta ake na saka kin sanu.